verse 6 to 9, and Colossians chapter 4, verse 2. Muna karanta Kolosiyawa Sura 2 aya 6 zuwa 9, sannan Kolosiyawa Sura 4 aya 2. Colossians, the book of Colossians, Littafin Kolosiyawa chapter 2, Sura 2 verse 6 aya 6 down to 9, zuwa 9, then chapter 4, verse 2 only. sannan Sura 4 aya 2 kawai. We are there not to read the scripture right now. In kun samu zai karanta littafi. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your life in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as we are taught, and overflowing with thankfulness. See to it that no one take you captive through hollow and deceptive philosophies, which depend on human tradition and the elemental spiritual force of this world, rather than on Christ. Verse 9. For in Christ all the fullness of the deity's life in bodily form. May the Lord bless the name of Jesus. Sanda kuke da cewa Yesu Almasihu shine ubangijinku, sai ku ci gaba da yin tafiyar ku a cikin sa, kuma kuna iya yin haka idan kun karɓi sosai a cikin sa, kuna kuma gina kanku a tushen nan, kuma kuna tsayawa a kan ban gaskiyar ku, kamar dai yadda muka koya muku, kuna kuma yalwata cikin godiya. Aya 8, lura fa kada wani ya kama hankalinku ta wurin ilimin duniya nan da kuma ilimin ruhu na banza wanda suka fito daga wurin alaƙar yan adam bisa da ikon ruwoyi na duniya ne, ba daga almasihu ba. Aya 9, gama a cikin almasihu ne dukan cikar alamtaka take zaune a cikinsa. A yabi Ubangiji. Praise the Lord. A yabi Ubangiji. That brings our topic today. Wanda ya kawo kan jawabin mu a yau. Keep on listening unto Jesus Christ's voice. Mu ci gaba da sauraron muryar Yesu. And be rooted in Him for your thanksgiving in full life. Mu samu tushe gare shi domin godiyar mu cikakke. Be rooted in Him. Mu samu tushe mu gari a jikinsa. Be rooted in Him for your thanksgiving. Mu samu tushe mu a gare shi domin godiya. That is the main point of the topic. Wannan shine kai jawabin. Be rooted in Him. Mu yi tushe gare shi for your thanksgiving. Domin godiyar mu. As you have been thanking God, yayin da muna godiya ga Allah, as you have come to thank Him, yayin da mun zo gode wa Yesu, are you rooted in Him? Kana da tushe gare shi, are you dependent on Him? Kana dogara gare shi. That is another word, rooted on Him. Wannan shi ne wata kalma cewa tushe. Depend solely on Him. Ka dogara nan take da shi. If you are thanking somebody, idan kana godiya ga wani, and then you don't depend on the person, kuma ka dogara ga shi ba, how can He accept your thanksgiving? Ta yaya zai karɓa godiyar ka? We discover mun gane cewa some people are coming to the church of ministry. Muna gane cewa suna zuwa su da bishara. Thanking God. Suna godiya ga wani. But they don't depend on that God. Amma ba su dogara ga wani Allah ba. Why are you thanking that God? Me yasa ana wannan Allah godiya? From where we read, A yi da muka yi karatu. the Bible says as we receive Jesus Christ, Za ka yi shi yadda muka
Eve. A wannan kalma da cewa tushe gare shi. There is not any tree that has no root. Babu wata itacen da ba shi da jijiya. There is no any tree that bears fruit that doesn't have a root. Babu wata itace mai ba da yaya da ba shi da jijiya. So when a tree has a root, idan itace yana da jijiya, is able to balance on the ground. Zai iya tsayawa dalam a kasa. Then he can continue to produce. Zai ci gaba da haihuwa. Then the Bible continues by saying, sannan littafi ya ci gaba da cewa we should be rooted on Christ. mu yi tushe cikin almasihu. Depend on him. Mu dogara gare shi. Why is it that you don't have one God and that you are thanking Jesus? Me yasa baka da Allah ɗaya amma kana godiya ga Yesu? Last service, sujada da ya gabata, he said even though the Gentile can call, yace ko da cikin manzani za su yi kira, even though the Jews can call, ko da cikin Yahudawa za su yi kira, but why he has given you time as a sinner to call, then it's less for you now to live your sinful life depending on him. Yayin da ya bar mai zunubi ya yi kira, ya sura da dai kai ka samu jiya gare shi kuma dogara gare shi. Where we have read now, it's encouraging me and you that our thanksgiving shall be accepted if we are solely depend on him. That's the meaning of rooted in him. The meaning of building up in him. If we are not rooted in him, our thanksgiving is in vain. I've seen many people are thanking God. Their thanksgiving is in vain. The thanksgiving that is coming on Saturday is not rooted on Christ. We are not rooted on Christ. It's not depend on Christ. Then why do you want to waste your money? Why do you want to spend your money? Why do you want to spend your property useless? Because he will not accept. Are you rooted on him? Are you depending on him? Are you depending on God? Some of us were not dependent on God. Especially the politicians. They don't depend on God. They don't depend on the living God. They don't depend on Jesus Christ. They carry about 3 goals. 4. After they have followed chua way, they have won the party. They will go to the church and be doing thanksgiving. But Colossians letters of Paul to the Colossians, he says, if you want to thank God, be rooted on him. You want to thank Jesus, be rooted on him. You are not rooted on Christ, you are thanking him for what? You are not depending on him. Woman, you are not depending on Jesus Christ. Only you are married. You are married, carry charms and power, and then you come to the church and be giving testimony and thanking God. Why are you wasting your life? These announcements of our thanksgiving, some of you can do it anyhow because you are not rooted on Christ. If we are not rooted on Christ, any money, any property we remove to thank God, it shall burn out. If we are not rooted on him, if you are rooted on Christ, if you are coming up from Christ, if you are depending on Christ, then when you are thanking him, you feel that with joy. Mambia pa mana godi chidon nkage mutu na Allah godiya ayuno godiya machiao buzuma chumurna tachi kama mote wolo de ta godiya yo apa ho ko zai do Yesu ama ba zame do Yesu aba be na pivo be pipi na be nyawa nyuno
Bear tabo there. wanda ba su samu tushe wurin Ibo de dia zadi. Abo de dia zadi ara cha Yesu a. domin umma Wani da za duci no. idan ka dogara ga Allah Uri yunde da ne ci di umma tabo da yi. ba za ka san lokacin da ka mai ka kanka domin godiya ba Inda yi na zan duci duwa. ba ma dogara ga Allah Abata a Krista sa ya godiya wa. shi yasa kristoci ba su iya godiya ba Ma break work asibi abata awa pansa ya godiya wa. in mun dawo kimanta shi kuma shi yasa jikunawa ba su Awa iya pansa godiya ya godiya yi ci don Yesu ba ijiji awa pande ya dia zabe Yesu ma riviva. jikunawa ba su iya godiya ga Yesu ba domin ba su dogara wurin Allah shi kadai ba Uba kizo iti. yana da wani boka a gefe Uba yezo iti. yana da wani magani a Uba gefe buzone kiyeso na tabu. yana da abin da ya dogara gare shi yana yi Apakandaba opakanda kankan. Mutum- Muno akasi to natara une godiya bitando witani itawa fimi. mutum ya je ya sifanta gonarsa kafin ya cire doya ka ce ya kawo godiyarsa ga Yesu ya zai yi Apakando kankan. mutum ya sifanta gidansa Umambia sumana vira odomro bitsa godiya. Unambia chikamando ka kwai wono uviva sundu. wata na kare kace zo ya yi godiya ya gan kamar sifanta gidan shi da ya yi na ya zama wani damuwa ne Mapa mande dia zanti uchi. amma wanda ya dogara Mande ga dia zanti Yesu. wanda ya dogara ga Yesu Witsa godiya ba mikia. zai yi godiya da duka zuciyarsa Apulus da na daini. manzo Bulus ya ce ina ga muku Ninde dini zanti Yesu. ku dogara ga Yesu almasihu Ni banga siani dia. ku gini cikin ban gaskiya Tu be awa jideri dia. ku samu karfin ban gaskiya gare shi Adini tsobagi. domin mu yi masa godiya Ai sai na tsa godiya ba. me yasa muna godiya ba mu da karfi Our thanksgiving has no any strength. godiyar mu babu We are very weak. mun samu kasala Even the conductor jumped to the ceiling. All of us were weak ko da ce mai tarkoki ya yi sallin zuwa kan silin ma dukan mu muna cikin kasala because we are not dependent on Christ. domin ba ma dogara ga almasihu I am challenging you. ina kalbalance ku I'm challenging ourselves. kuma ina kalbalci juna We are not dependent on Christ. ba ma dogara ga almasihu Some of us we are dependent on human. waɗansu mu muna dogara ga That is mutuntaka why when you go further, shi ya samu yi gaba kadan Paul is saying, manzo Bulus yana ce don't allow the human philosophy Kada to mu- deceive you. kada mu yarda da ilimin mutuntaka ya yurdare mu The human philosophy teaching people that come to deceive you, people that tell you liar, mutanen da suna maku ƙarya you are depending on them. kuna dogara gare su Paul by his letter on verse 6 and 7, wasikan he manzo says, be Bulus rooted of Jesus mu samu Christ, tushe ga wurin Yesu be strengthened, mu samu karfin let mai your faith increase, mu sa ban gaskiya mai so karatu that these people that come in the name of philosophy of education or human nature should not come and deceive you. domin masu zuwa da ilimin mutuntaka na ilimin kirmiya kada su dogare mu Thanksgiving godiyar mu can only be accepted zai samu when we zai karba come in Christ. idan mun dogara gare When mu we are strengthened in Christ. idan muna samun When karfin we daga are Yesu rooted in Christ. idan muna da tushen mu daga wurin Yesu Rooted in Christ samu tushe daga wurin almasihu through your faith. ta wurin ban How can you be rooted on Christ? ta yaya za mu samu tushe daga It's wurin through faith. ta wurin ban gaskiya ne Without faith, in babu ban gaskiya you can't depend on Christ. ba za mu dogara ga Yesu ba Are you getting what I'm saying? muna ji abin I da say without na faith, ce in babu ban gaskiya you can't depend on ba Christ. za ka dogara ga Yesu ba Some people thought whether to depend on Christ is a church activity. wadansu suna ga kama a dogara ga ubangiji shine ayyukan majami'a Satan is looking at your church activity nothing. shedan yana Like a child play. shedan yana ganin ayyuka na iglesia ka kama wasa ne wasan yara And if I'm a cheat and do a kamayiri we have, What is but that? that's clear. The Bible, watawa, kunya yare, kunya chupu, kunya plan, kunya TV, Kunya China. Shedan yana ganin ku kamar ku wawa ne ba. devil is looking at you as Yana a da ya Christian so zai buge ku haka. Bai yi Amma mutum yana. abin da zai sa ku zama babba ku sai kuna da ban gaskiya da kuna cikin su. what will make you big is only if you have faith in the Lord Jesus Depend on Christ. ka dogara ga almasihu Be rooted on ka Christ. samu tushe cikin sa In your Christianity. a cikin rayuwar kristanci It's through faith. ta wurin ban gaskiya Without faith, babu ban gaskiya forget about your ka manta da ayyukan forget about what you're doing. ka manta da abin da kake yi Forget about your ka thanksgiving. manta da godiyar mu Today is Thanksgiving Day. yau ranar godiya ne Let it not take you far. kada kai ku da nisa Let it bring you back to Thanksgiving. idan ka ga godiya If you want to thank God, idan kana so ka if gode you wa want God to accept you, idan kana so if you want Jesus to accept kana so you, Yesu ka be gode rooted on Him. ka samu tushe daga gare shi The
suna da Yesu mu ko ba ka dogara da Yesu sannan kai masa godiya da ne ko ko so ba Yesu bi ka duba cewa ba da wani sai Yesu ko ba je ta ta kai masa godiya ko ba ba je Yesu kai masa godiya Yesu da ba aba ne kira za ku Yesu wa cin ne wanda suna dogara da Yesu ya suke aba ku ba ci ba kuri masu hakuri ne aba ku ba ne cinaji masu gaskata da bai aba ku ba na ku fuji tu kulu masu sai su ji kalmar Allah kullu yau. These are the people that rooted on Christ. Wannan suna da These are the example of the people that rooted in Christ. wannan shine misalin wannan su dogara da If Yesu. you want to be rooted on Him, Idan kana so ka samu tushe da build up in Christ, in kana so ka gina cikin almasihu then you should be somebody like this. sannan ka zama wani mutum kamar haka Kind, a cikin be patient, ka yi kakuri be obedient, ka zama mai biyayya be somebody who anxious of hearing the word of God day and night. ka zama mai memberin jin kalmar Allah dare da rana Then you have become a rooted Christian. sannan ka zama Kirista mai tushe And therefore, sabili da haka whether to thank Him, ko ka yi masa godiya whether to supplicate, ko ka yi goge you shall see the presence of the Lord. za mu ga zancin ubangiji And may the Lord help us. ubangiji ya yi That as we rooted on Him, yayin da mun samu as we depend on Him, yayin da mun dogara gare shi and our thanksgiving shall be accepted. godiyar mu zai samu hanyar That will show that we have wasted a lot of thanksgiving. wannan ya nuna mana cewa mu yi banza da godiyar da muka yi da mai yawa A lot of thanksgiving has gone west. godiya mai yawa ya biyo banza Oh, my thanksgiving has gone west. godiya na ya tafi banza If all these years and all this month and all this day In are wannan shekaru da not depending on Christ, in ma na dogara ga ubangiji you don't have Christ as a savior in your heart. Father, And then you are thanking Him for what? kana masa godiya domin me For what? domin me And who will accept the wa thanksgiving? zai karba godiyan And why thanksgiving yayin da muna godiya is the key of your completion. ya zama mabudi ne na cika baka It's the key of completion of your miracle. ya zama mabudi ne na cikawar al'ajibinka But we are thanking Him when we are not rooted on Him. muna masa godiya amma ba mu dogara gare shi ba But if we start to be rooted on Him, amma mun fara tushe daga wurin shi then our thanksgiving sannan godiyar mu will make God to finalize our miracle. zai sa Allah ya kalmasa al'ajibin mu Somebody miracle shall be finalized. al'ajibin mu ne yau zai kalmasa The Lord shall bring your miracle into completion. ubangiji zai kawo al'ajibin He will bring your healing into completion. zai kawo kalmasa ka zuwa kalmasa He will make sure that yes, as far as your thanksgiving now is not ordinary, but is rooted on Him, is building on Him, then something wonder shall be finally done for you. sannan ya san cewa godiyar ka yanzu ya samu tushe da gare shi ka dogara gare shi wani abin mamaki zai faru domin ka Be rooted on Him mu samu tushe daga gare shi for your thanksgiving. domin godiyar mu Be vigilant in Christ with your thanksgiving. mu yi saro da kyau cikin almasihu domin godiyar The people who are rooted on Him, builded on Him, they are the people who are so vigilant. Colossians chapter 4 verse 2. He's saying, he's telling us that the rooted Christians are the people who are vigilant in thanking God. Why is it that you should be vigilant in thanking God? Don't be thanking Him by closing your heart, by closing your eyes, your heart, your mind. But be vigilant. You should be alert. You should be faithful. You should be righteous. I pray that let it be your portion. I pray that from today, everybody will choose to be rooted on Christ. They do not we provide sannan zai samu godiyarsa in the name of Jesus. a cikin sunan Yesu That is the message of the Lord. wannan shi ne sakon ubangiji da